Sabon Dala Entertainment. Baiwa kaina sa'adatu gimbiyar mata, ni ke na fi so kin mamaye dukkan tunanina. Da hankali zana tausa muryata in jera baitin girma gare ki aminiya sa'adatu alfarma. Umarina ji da ke masoyiya ta sani a hannun dama, bani da burin da zarce sa'adatu ki zama matana. Mai ladabi na biyayya sa'adatu nake yabawa, da tambari na zo a gare ki ne nake bugawa. Cikin dubun matan duniyan nake ce mai haskakawa, dan kin fi su sura kyawun ki ya zarce tunanina. Masoyiya a ko'ina, domin jininki ne yake ta yawo cikin jikina. Na yi nisa a san ki ko'ina zan bayyana, sa'adatu sa'ar mata gane gaban ki na risina. So masoyiyata, fari da haske kin zarrace baturiya aminiyata, sannan a kyawu kin zarrace in indiya ya sahibata. Kyawun ki bai da misali, al'umma sun gaskata zance na. Baiwa kaina sa'adatu gimbiyar mata, ni ke na fi so